abokina kwana biyun nan fa ina gama ba harka, abubuwa da sun kukkulle wallahi. Wallahi abokina kai dai ka bari kawai. Gaba ɗaya garin ne ya kulle wallahi. Kaga waya ta kusan sati biyu kenan, kati ma na naira 50 ya gagara naira 100. Dai ka bari nan ta nan gaba ɗaya ma kuɗi ake bi na wallahi. Kaga ho bashin da na ciwo. Kai akai ka ci musu bahi haka? Wallahi ka dai gani. Kai gaskiya ka faɗo. Kai dai bari kawai. Cin irin wannan bashi a kiredi haka masa. Wallahi. Gaskiya gari na wallahi. Wallahi ka dai gani. Su nake in sallame su in samu ko kare layin ma zan. Kana ji? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Guys, barka dai. Ya ake ciki? Ya ake ciki ne a yau? Normal wallahi. Ya ababuwan. Alhamdulillah, so muna tafa da wani new challenge ne, idan akwai wanda zai yi a cikin ku sai yi bayani. Okay, muna kaman wanda karuwa dai ce ko? A karuwa ce mana. Gwamnati ta hana zaman banza. Gaskiya ne, challenge din namu bai huce ka faɗa mana sunayen abubuwa guda 40 muke so, like mace abin muke so wanda idan ganci mace, kamar misali tabarma, ka gane ko, kofa, hanya, kaga da aidu suna ne ko, darbe zuwa ce iya female haka muke son suna guda 40. Idan mutum ya gaya mana za a bashi kati credit kenan na naira 1000, walau layin ka mobile ko MTN. Da Allah lokacin da nake so wa zai fara? An gama, ni zan fara. To bismillah. fara. Guda 40 muke so ka karanta mana. Kofa, 1, fatanya, 2, garma, 3, sai 1, 4, ƙasa, 5. dutse, wai. Kai ka faɗi ba za ka iya ba. 1, taga, 2, agogo, 3, mudubi. ka faɗi kai ma ba za ka iya ba. Dan haka tunda wannan channel din ba za ku iya ba. To ai tunda ba za ku yi wannan channel din ba, duk mai neman mu zai bi mu a YouTube channel din mai suna Abdul Girma TV zai same mu. Idan dai kana son za ka yi wannan channel din a duk faɗin duniya inda kake, za mu zo inda kake mu zo mu yi magana da kai. Tunda ba za ku iya ba gaskiya, zan ƙara gaban samu wasu